Kwankwasiya ce in ci lalle sama ta yi ma yaro nisa. Tafiyar kayan daɗi. Yi mamaki mu talakawa. Suna kallon mu muna kallon su muna murna mun bar kunshi. Burgil shi na gano. Ni jam'iyyar kayan daɗi. Yi mamaki mu talakawa. Suna kallon mu muna kallon su muna murna. Kai, gundumi! Ya saurin da kake haka kai neman kaɗan ni. ai da ban gane ainihin ba yanzu in yanko katin zaɓe saboda zaɓe ya taho To kai da baka da katin zaɓen? sake na ɗan yi da ke saboda abubuwan da aka yi kaga sabgar addandan ni tun da maka zaɓi mai adda karan farko ban ji daɗi na tattara katin zaɓen nan ɗan sahi a ƙarƙashin tabar mata gara ta dinga gobe katin zaɓen nan katin zaɓen nan gara ta cinye ya fi rabi ta cinye saboda haka in na je gunda amma ba za a bani in zaɓen da shi ba shi isa yanzu in je INEC a sabunta min katin zaɓe na To kai wanda ɗan biki dajiya ne yanzu wanda zaɓe? Ai kai! Amma maka zama mamman shi mace ni ba na hanya. a'a kai ai ba a daina zaɓe in ka daina zaɓe ya za a samu canji To me dalilin ka na yin haka? yawwa dan gari baran ma ba ka da labarin Dr. Gali Mustapha Tijjani dan banda sun sakar majalisar tarayya ga ajin da albasu baba mai ruwa Waye kuma gali? Gali banda A cikin fandan yake? ras yana nan biyo bayan matsaloli harkar ilimin matasa wata faduwar da ake da kasan faduwar damuna ta jarraba wannan da yara suka yi ya abin ya dama shi yace to harkar ilimi dole a miƙe ne da hanyoyi yanzu in ka tafi balan da Allah ji hanyar balan ya ka ba hanyar in ka ci abinci daga gaikan ka je balan ya zazzagi in ka ci abinci daga cikin garin ajin ka je ka ya zazzagi balan ka hanyar Ni makariya ne shaida. to dan haka yanzu ba wai a ji a ɗauko hayar motoci a kan gime za a bakin titi a ɗau hotuna a mai da su ba ya ce shi wannan abin da ya ɗaya mai a zuciyarsa mutanen kirki galifan da zai fito takarar majalisar tarayya ga ajin galiba su za mu je mu zabga mai ruwan ƙuri'a duk wannan ayyukan na federal gamban ya zo ya ringa mana shi a ga yajin galiba Yanzu albishirin ka. Ka ga a baya na ji kayan maganar ruwa. Kaga mu har yanzu a gaya ba har yanzu ba mu daina da yadda ka ruwa. san bakan gida da ya sansani a kauyukan nan To mu har yanzu a gaya ba mu daina da ɗaukar ruwan jaba. wanda mu da ake kama na tanki ke A to! to don haka yanzu kai na katin zaben ka ne Ai ni ban da shi. Gangami ne na haɗa yan uwa da abokan arziki ake Ye? ko da shege. katin zaben sai ka ce taron karɓar ka da jam'iyya Kwarai ma kwa. ka tare yan uwa a danna katin zaɓe wuta Haka muka mai. aiko ka yi kuskure saboda ka gaida da katin zaben ka ba sai ka ji ka ƙara wahalar da gwamnati an ƙara buga min wani ba Gaskiya ne. yanzu da katin zaben ka shine makamin ka A yanzu da ka ce galin nan. Ai yanzu bin kalan ai. galiban da yanzu INEC zan je can wajen chief contractor a bugo min na katin zaben Ai mun ai wanda mu je kwantarata din ne ma na je kan je a buga mu. a to ai shikenan ai Ni jam'iyyar kayan daɗi.